Wancan duk matattu ne na kwanan? Duk matattu ne. Wallahi duk wanda na gani zan dauki. Wai mayarwa kake ko sai da Wallahi mai rubuci nake amma kuma ba za ka karba. Wannan ajuwa ne ajuwa za ka kaiwa. ne ajuwa bangaren mutunci. Daga ga gurin harka ne A cikin mudu. A daina tariya fa. Ka haje miki. Wannan gwangwana ya kamata ka bar su ba. Yau ka zo kwashe kwashe. Wani ta kawo mai. Ya fadi. Hudu ne. Jarin alewan ne ya gagara. Kamar yana sauran sati ɗaya arba kuka zo da. Ka dawo ke daga can a tsara. Kamata ya su san bani su taimaka maka da jari. Mu motan azzamani da kadiri ne sabulu da dan gwangula. Da alaja hamu. Ko ba ni na 50 ko baka da dama. Ba ni da yajiya ma. Alin alhamba. Alai ta ce ba za ka fito wani ka zo ka sai. Hello, Sheikh. How are you? Okay. Before we break fast by 7 o'clock, I'll come out. Mom, this is done. Me 4:30.